daga da zuwa ga PDM nan jami'iyya PDM masake an nurin kowa ga tsanin haurewa nan barka da zuwa ga kudawo wai shin kun je kun karbi katin zaben ku kuwa mu fa mun gaji da gafara sabu mun ga kafo fa gaskiya ne katinan mu suna nan a ninke zaben ne ba za mu je ba saboda a gashin gaskiya mun gaji mu tura mota ta tafi ta tala mana yaki to ku shakurin mu Allah ya amsa addu'a Allah ya kawo tauraruwa mai hasken alkhairi honorable engineer Aisha D Ahmad Binani ta fito ɗan takarar sanata a Adamawa Central a jam'iyyar PDM mai alamar Touchland. Kallabi tsakanin Raguna agogo sarkin aiki ta yi mun gani ba ƙaramin aiki ta muna a ƙauyukanmu nan ba tun tana yar majalisa bare tana neman sanata ku zaɓe ta. Ai Aisha Binani ɗin nan a mazaɓinta guda uku ta gina rijiyar burtsatse sama da 40. Tabbas wajen kiwon lafiya ba a batta a baya ba ga ka tafaran asibiti ta gina mana nurin clinic kana ga ƙwararrun likitoci da ta zuba asibitin nan suna kula da mutane yadda ya kamata fa bugu da ƙari ta taimaka wa masu sana'a har da jari masu tsumbin yawa wanda nema na ɗaya daga cikin wanda na amfana wannan mashin ɗin ma yana ɗaya daga cikin abin da na amfana to tunda dai Aisha Binani ta fito takara ya zama min dole in je ɗauko katin zaɓe na durƙashi wani kaya sai amare ai mu mutanen Adamawa ya kamata mu gode Allah mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu zaɓi Hajiya Aisha Binani a matsayin sanata jam'iyyar PDM Aisha Binani Allah hukuma sha'a Aisha Binani ta taimaka mana da maganin dabbobi saboda haka idan an je zaɓe zan jangwala kowane takarda da yake gurin saboda Aisha ta ce a'a idan kai haka ka ɓata ƙuri'arka so ɗaya ake dannawa idan ka danna so biyu ka lallata ƙuri'arka so ɗaya ake dangwalawa a jam'iyyar PDM mai alamar total yanzu na gane ya jamare Saptimo honorable engineer Aisha Binani Adamawa ta tsakiya me gira menene haka me ke faruwa gaba ɗaya duk ka fito da kana ta bincikewa amma kina da labarin Hajiya Aisha Binani ta dawo dan neman kujerar sanata Aisha Binani alhamdulillah alherinta kyautatawata ya kara da garin nan gabaki daya a wannan dalili yasa na binciko katin zabe dan in dangwala mata a wace jam'iyya ne gida a jam'iyyar PDM mai alamar Touchland haske PDM ke ma garza yaki nemo na ci katin yanzu kuwa mamun karfa a PDM ce tsari mama biki PDM to ga sanin hawa ai Aisha Binani ta wuce nan ai tana taimaka ma al'umma ila adad ballan abaran a ce lokacin kirsimeti ko kuma bikin sallah kai idan aka tashi zancen tafiya tiya ko kuma tafiya jumisa tana taimaka ma al'umma matuka shi ya saka ake ce mata Aisha Binani uwar kowa mu ma manoma ba a ban mu a baya ba Aisha Binani ta inganta mu da buhunan takin zamani don mu inganta nomanmu yan uwa a zaɓi Aisha Binani a matsayin sanata Aisha Binani hannunta a buɗe yake ƙofarta a buɗe take zuciyarta a wanke take isa ake ce mata farau farau farar tabarma farin cikin mai baƙunta mu zaɓi Aisha D Ahmad Binani a matsayin sanata Adamawa Central a jam'iyyar PDM alamar Touchland kiran jama'a Adamawa.